alaikum. Alaika assalamu. Najeriya bai shayin nan. Da me za a haɗa ma? A ba bunu za ka ban mana. Za ka ban mana. Yawwa. Me za a yi kasar? Wace ƙasar? Najeriya mana. To, ko karkata ma ka sauka ne? So kan je ina. Inda ka fi so mana. Ba inda nake so. Kai ka san gaskiya. Me magana gaskiya magana? Gaskiya mana ya za ka buka. Aba, a garin nan me ba ba har. Najeriya kake mana haka ne. Me ba ba har da kuma. Kake mana haka ne. Aba, Najeriya banda Najeriya to wasu. a karkata bi ku sauka mana. Inda za ka karkata ni zan. Kuma da kuke kallo duk wanda zai sauka ya sauka.